أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري. shine jagora a cikin fararen al'umma masu haske wanda Allah ya musu albarka masu fararen sofa ne. Allah maɗaukin sarki muna roƙonka ka sanya haɗuwarmu da muka yi a nan haɗuwa ce mai alfarma wadda za ka yi mata gafara, sannan ka sanya rabuwarmu ko tashinmu daga nan komawa gidajenmu komawa ce ko rabuwa ce wadda za ka ba mu kariya. Allah muna roƙonka a cikinmu kar ka sanya wanda zai zama marashin rahamarka ko kuma shaƙi ranar gobe alƙiyama. Bayan haka yan uwa masu girma, Allah ya saka muku da alheri kuma Allah ya ba ku kariya daga dukkan wani sharri, amma ku ji ku saurara ku yi aiki da abin da zan gaya muku. Mu sani bakunta da mutum ke yi daga wani gari ya tafi wani gari, wanda ya wannan ba shine bako ba. Bakunta ko bako shine mutumin da zai bakunci kabari a cikin likafani. Mu sani bako yana da haƙƙi idan yayi bakunta a inda ya je. Kowane bako na cancantar abin da za a karrama shi da shi ko a shirya masa liyafa gwargwadon matsayin shi. Waɗanda za su yi marsu ne wanda ya bakunta a can wurin. Nan abin nufi idan mutumin kirki ne ya bar duniya zuwa lahira, akwai masu taryan baki za su karrama shi gwargwadon kusancin shi da Allah. Hakanan idan mutum ya zama mutumin banza ne, ba zai rasa waɗanda za su tarye shi a cikin kabari ba, za su yi masa tariya da girmamawa gwargwadon aikin da yi, in yayi zai gani. Tafiyata tana da nisa domin dogon bulaguro ne wanda babu dawowa, amma guzurin da nake da shi ba na tsammanin zai kai ni. Ga ƙarfi na ya ƙare, ga mutuwa na farauta ta duk inda na shiga. Ina da sauran ayyuka na laifi masu yawa wanda ban ma san su ba. Allah maɗaukakin sarki shi ne ya san abin da na aiwatar a ɓoye da kuma a bayyane. Mamakin yadda Allah maɗaukakin sarki ke da haƙuri da juriya, yanda ya saurara mini ya bani dama a lokacin da nake ci gaba da ayyukan sabo wanda babu wanda ya sani sai shi, amma bai kama ni ba, bai kuma tona mun asiri ba. Ga kwanaki suna wucewa yau da gobe, bana nadama cikin abin da nake yi na sabon Allah, bana kuka, bana tsoro, babu wani tashin hankali ko jin raɗaɗi a zuciyata in san wa nake sabawa. Ni ne mutumin da aka rufe kofa ina waje a lokacin da nake ta kokari ina mai da hankali akan ayyukan sabo, alhali idon Allah madaukakin sarki suna kallo na. Mamakin kalkassa da kuskure da ci baya wanda aka rubuta a kaina, wanda lokuta na sun tafi a banza, ga zuciyata ba ta ƙonuwa da baƙin ciki ko damuwa. Ka bar ni ya kamata in yi kuka, in yi nadama akan abin da na yi a lokacin da nake ƙoƙarin yanke zamani na cikin tunani da baƙin ciki akan harkar duniya. Yan uwa mu sani manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi mana wasiya da tuna mutuwa. Farin jaka da yake cewa ku yawaita tuna mutuwa ko ku yawaita tuna mai rushe jin daɗi ko mai yanke jin daɗi. Shine mutuwa, domin shine ke rusa jin daɗin ɗan adam, shine ke yanke jin daɗi na ɗan adam. Ba makawa mu rika tuna mutuwa, saboda mutuwa abu ne na hakika, ba tunani bane, ba kuma sururun mafalki bane. Sai dai mutum miskini wanda bai san abin da yake ba, yana ƙoƙarin gujewa mutuwa, ya nisasa tunanin shi daga barin tuna mutuwa saboda yana ganin lokaci bai yi ba. Za ka samu mutum ya rayu ni cikakke ba tare da ya yi tunanin me zai faru gobe ba. Shin goben yana da tabbas? Domin ɗabi'ar ɗan adam ya san abin da ya faru jiya da abin da ke faruwa yau, amma abin da zai faru gobe sai Allah maɗaukin sarki ya sani. Mutum zai rayu tsawon rayuwar shi baya tunanin mutuwa, abin da zai biyo bayan rayuwar duniya. Zai rayu a nan duniyar shi, jin daɗin shi da walwalan shi, amma baya tunanin gobe alƙiyama wani irin jin daɗi ne zai yi ko kuma walwala. Lalle yana kamata ga duk wanda ya san mutuwa za ta kada shi, yana so ko baya so, ga duk mutumin da ya san ƙasa ita ce makwancin shi, mutumin da ya san tsutsa a cikin kabari ita ce za ta ɗebe markewa a buyar zaman shi, wanda ya san munkar da nakiri
su ne wanda za su zauna da shi domin naƙasha shi su yi mara interview. Mutumin da ya san kabari shine mazaunin shi na dundundun, ya san alkiyama shine ma'alƙawaltar shi zai koma ko yana so ko baya so, wanda ya san ɗayan biyu ko dai aljanna ko wuta nan ne magangarar shi, lalle baya kamata wannan mutumin a ce ya rafkana daga barin tunanin mutuwa. Kamata ya a ce baya da abin da zai rika tunani sai tunanin mutuwa, baya da tattali sai domin mutuwa, baya da wani tsare-tsare sai cikin al'amarin mutuwa, baya da abin da zai rika leƙawa yana hango meye zai zo nan gaba sai akan mutuwa, baya da wani sullam ko matakin da yake ga ya kamata akwai ci gaba a cikin shi illa tunanin yanzu ƙara kusanta yake da mutuwa, baya da abin da ya kamata ya himmantu da shi ya mai da tunanin shi sai akan mutuwa, baya da dabara sai abin da mutuwa ta tsara. Sannan mutum baya da wani kallo ko sauraro sai na saukan ajalin shi. Bayan Allah kwanaki suna wucewa, ga shekaru ɗaya bayan ɗaya suna tafiya, amma har yanzu babu wani abin da muka aiwatar domin tattali ya zame mana guzurin da za mu ji alkiyama tare da shi. A cikin wannan 'yan kwanakin mu tsaya mu yi tunani, mutum wanda yake mai darajar kima mutum nawa muka rabu da shi? Abokinka wanda kake ji da shi nawa ka raka makabarta? Wani masoyinka namiji ko mace nawa ka je ka turbuɗe a cikin kabari? Mutum mawadaci ko matalauci nawa ka je ka tsaga wa rami aka kama ka da shi aka saka cikin kabari? Sannan duk za mu yi haka mu dawo gidajenmu cikin farin ciki da nishaɗi. Ba za ka ga alaman tsoron Allah idanunmu ba, ba za ka ga alaman baƙin ciki a cikin zukatanmu ba, bare sunkuyawa ga abin da Allah umarce mu. Ba za ka samu wani mutum tunanin abin da ya gano a can yana mai komawa zuwa ga mahalicin shi ba. Wai me ke faruwa ga zukatanmu ne suka kekashe kamar duwatsu? Me ya faru ga idanunmu ne ba sa kuka saboda tsoron Allah? Me ya samu rayukanmu ne muka rafkana? Me yasa ayyukan sabo yanzu ga sunan yinsa ake ido rufe? Me yasa ake keta alfarma ta Allah bayan yayi hani ya ce kada a kusance ta? Me yasa mutane suka kama duniya kankam suka rike suka manta da lahira? Me yasa mutane suke nisasa al'amarin lahira suna ganin kamar ba za ta zo ba? Me yasa mutane suke tsawaita guri a cikin zukatansu kan harkan duniya ba maganar lahira? Mutane yau sun shagaltu daga barin mutuwa. Mamakin zukata, irin zukatan da ke da riko da jarumta akan harkan duniya. Ina ma dai a ce wa'annan zukatan namu ce suke da imani da tsoron Allah da ikilasi. Daman a ce ayyukan da ke cikin zukatanmu ayyuka ne kyawawa. Ina ma dai a ce zukatanmu tsarkakakkun zukata ne masu yi wa Allah da manzo da'a. Daman a ce zukatanmu sun kaɗaita sun haƙura daga barin gurace-gurace na duniya wanda shari'a ta haramta mana. Daman a ce zukatanmu za su rika tuna ranar alkiyama da mutuwa. Yana kamata ga mutumin da ya san wannan shine makoman shi, waccan wuta ko aljanna nan ne ƙarshen shi, ya yi tunani me ke canza rayuwa daga hali irin wannan zuwa wannan. Ya san wani abu ne mai canji wanda zai ma transfer daga duniya zuwa lahira kai tsaye, wanda idan ya tashi zai kama hari baya shawartarka kana da lafiya ko baka da lafiya, yaro ne ko babba, zai kawo ma hari a lokacin da aka bashi umarni. Mutuwan baya sabawa wanda ya umarce shi, kai idan an yi ma umarni ka saba. Lalle ya kamata mutum ya sanya tunanin mutuwa ya zama shine ke goge datti ko tsatsa daga cikin zuciya rafkananniya ko zuciya ke kasashiya. Saboda manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce, zukata suna yin tsatsa kamar yadda karfe ke yin tsatsa. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, da me ake goge zuciya? In karfe yayi tsatsa mun san ko da me ake goge shi, amma idan zuciya yayi tsatsa da me ake goge shi? Manzo Allah ya ce da tilawan alqur'ani, shine karanta alqur'ani da kuma tunanin mutuwa. Ba shakka manzo sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya bar masu wa'azi guda biyu a cikin mu. Masu wa'azin sun kai matuƙa, ɗaya magana yake, ɗaya baya magana. Wanda yake magana shine alqur'ani, wanda baya magana kuma shine mutuwa. Mu sani a cikin mu babu wani mutumin da ya san yaushe mutuwa za ta zo masa, ko kuma a wani wuri mutuwa za ta zo maka. Sai dai Allah maɗaukin sarki ya gaya mana cewa babu wata ran da ta san a wace ƙasa za ta mutu. Haka nan baka sani ba za ka mutu kana matashi, ko sai ka girma ka zama babban mutum, ko sai ka tsufa. Wai so nawa mutuwa ya ɗauki uba tsakanin 'ya'yan shi, ya zare uban a gaban 'ya'yan shi ba su iya ba shi kariya ba, tare da alfarma ko ƙarfi ko dukiya
wadda 'ya'yan suke da akwai. So nawa mutuwa ya ɗauke ɗa a gaban baban shi, so nawa mutuwa ya ɗauki ɗan uwa a gaban ɗan uwan shi, so nawa mutuwa ya ɗauki masoyi a gaban masoyin shi, so nawa mutuwa ya ɗauki jagora ko kumanda a gaban sojojin shi, so nawa mutuwa ya ɗauki shugaba a cikin wanda yake shugabanta, so nawa mutuwa ya ɗauki mawadaci a cikin yaran shi masu yi hidima, so nawa mutuwa ya ɗauki malami a gaban ɗaliban shi. Babu ɗaya daga cikin wa'yancan da ke kusa da mamaci da ya isa ba wanda zai rasu kariya da kanshi ko rayuwar shi, bare dukiyan shi, bare alfarma. Duk yanda ka saba neman alfarma a nan duniya, ranar alkiyama babu wannan alfarma. Mamakin wanda yake magana yake cewa ka sani tsakanin masoyi da masoyi akan ɗauke ɗaya a tafi da shi lahira ko da wannan baya so. Wani mai tsaron kofa ko mai gadi bai isa ya taka mutuwa burki a lokacin da ya zo ɗaukar ran wanda zai ɗauka ba. Dan me za ka rika farin ciki da al'amarin duniya da jin daɗinta ka manta da lahira? Ya kai wanda ake lissafa duk lafazin da za ka yi da numfashinka anfasun nema a duda. Lumfashinka a lissafe ki, da ka ja ka fidda, ka rage ɗaya cikin adadin abin da aka lissafa maka. Yau an wayi gari ka rafkana daga tawayar da kake samu, domin kullum aka wayi gari kana ganin rayuwarka ta ci gaba. A'a, rayuwarka ta ci baya domin adadin kwanakinka sun ragu. Duk numfashin da ka ja ka fidda kana ganin ka ci gaba, a'a ka ci baya, domin adadin numfashin da aka lissafa ma yanzu ya ragu. Tsawon zamani kai ka shagaltu da jin daɗi. Kai ka sani mutuwa baya jin tausayin jahili saboda rafkana shi, ya ga cewa wai bai yi tattali ba. Nan duniya ne sakamakon baka da abin hannu a iya ɗaga ma kafa har ka samu, amma mutuwa in ya zo ba ruwan shi, ka yi karatu ba kai kato zai ɗauke ka. Kamar yadda mutuwa ba ruwan shi da malamin da ke karantar da ɗalibai, in ya zo ɗaukan shi zai yi ko da yana cikin halka ta darasi. Ɗaya daga cikin mutane yake cewa ina ganin mutuwa tana fagamniya irin fagamniyar makauniyar taguwa, wanda suka yi karo da shi sai ta ɗauki ran shi, wanda ko suka saba suka yi kiliya sai ta ɗaga mar kafa ya ƙara kwana biyu sannan ta sake dawowa ta kama shi. Me yake nufi? Ka ƙi kaso sai ka mutu. Mamakin maganar Abul Atahiya yake cewa ka sani likita da maganin shi da ƙwayoyi ko allurai ba ya da ikon da zai kare abin da ba a so in yi zo shine mutuwa. Za ka samu me ke faruwa ga likita, shi karan kanshi yana mutuwa a ciwon da ya fi ƙwarewa wajen warkar da shi. Likita ƙwararre ne ta ɓangaren ciwon zuciya, amma in ciwon zuciya ya kama shi ba iya hana ya mutu. Za ka samu wanda ake wa maganin ya mutu, hakanan wanda ke maganin ya mutu, wanda ya ƙirƙiri maganin ya mutu, wanda ya sayi maganin da wanda ya saya duk su mutu. Ashe maganin mutuwa ɗaya ne, shine ka kusanta da Allah maɗaukin sarki, domin ka ƙi kaso zai zo ko kana da lafiya ko ba lafiya. Mu sani ƴan uwa, mutuwa ƙofa ne, kowa a cikin mu sai ya shiga. Wata gidauniya ce, kowa a cikin mu sai ya kafa kai ya sha. Wani tafki ne, kowa a cikin mu sai ya gangara, yana so ko baya so. Shi yasa Allah ke cewa kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa, sannan za ku dawo zuwa gare mu ne. Allah maɗaukin sarki ke cewa kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa, sannan za a cika muku ladan ku ranar alkiyama. Ku sani duk wanda aka nisasa shi daga barin wuta aka shigar da shi aljanna, wannan mutumin ya samu rabo. Amma rayuwar duniya ba komai bane, wani ɗan amfani ne kaɗan wanda yake yaudara, sai dai baya yaudarar mu'minai. Allah ke gaya masoyin shi zaɓaɓɓe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗin kai za ka mutu, amma su ma za su mutu. A lokacin da mushrikan Qurayshawa ke ganin ku kyale Muhammad yayi duk abin da zai yi, radda ya mutu mun huta, to idan manzon Allah ya rasu su a ina za su makale? Yanzu tambaya, ina manzon Allah yake? Ya koma zuwa ga mahalicin shi. Waɗanda ba sa son suke mara fatan ya mutu suna ina? Ashe tun da manzo sallallahu alaihi wasallam ya tafi, ka ƙi kaso sai ka tafi. Shi yasa Ali bin Abi Talib ke cewa walau kanatid dunya tadumu li wahidin lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Da wani mutum ɗaya zai dawwama a duniya, da manzon Allah shine mutumin da zai rayu. Imamu Shafi'i yake cewa mutane suna ta guri ummutu su huta, sai ce su sani in na mutu wata hanya ce na shiga, ba ni ɗaya zan shiga ba, kowa sai ya shiga. Yanzu ina Imamu Shafi'i yake? Ya rasu. Ina waɗanda ke yi mar hasada, wanda ke yi mar adawa? Babu abin da ya ja ake musu adawa da gaba illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, sai dan sun yi imani da Allah madaukin sarki.
muna godiya ga Allah madaukakin sarki makadaici mai karfin rinjayi, wanda yake shi kadai ne, bai haifa ba a haife shi ba, bai da abokin tarayya. Ka sani ya kai dan uwa, zaka mutu ko dai matashi ko tsoho, amma dukkan sakamakon ɗaya ne. Rayu gwargwadon yanda kake so a duniya dai sai ka mutu, ko kana so ko baka so. Ka so duk abin da kake so a duniya sai ka rabu da shi ki da son ka. Ka aiwatar da duk abin da kake so na alheri ko ba na alheri ba, sai an saka ma da abin da kai, kuma sai an ma tambaya ranar alkiyama. Ka rayu shekara 100 ko shekara 1000 in zaka iya, ƙarshen abin menene? Ba mutuwa ba. Wani ke cewa da zaka rayu shekara 1000 sannan ka rayu shekara 2000 bayan wannan, to dole sai an samu wata ranar da ka tafi zuwa makabarta, ka ki ko ka so. Wani ke cewa wai idan ƙarshen rayuwa shine mutuwa, ai duk ɗaya ne doguwar rayuwa da gajera. Kowa in yayi zai mutu, natijar me za ka samu bayan ka mutu? Mu sani komai nisan dare gari zai waye, komai tsawon rayuwa sai ajali ya zo. Allah yake cewa alhakumu takafur, wai san tara dukiya shine ya shagaltar da ku daga barin yi wa Allah da'a hatta zurtumul maqabir, har kwatsam kuka ziyarci kabari ba ku sani ba. Allah yake cewa ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku yarda abinda kuka mallaka na dukiya ya shagaltar da ku ko ƴaƴanku daga barin ambaton Allah madaukakin sarki da ya marda'a. Duk wanda ya haka yana daga cikin al'ummar da suka tabe a duniyarsu da kuma lahira. Ku ciyar da abin da Allah ya arzuta ku da shi, ku yi wa musulunci aiki kafin wani wuni ya zo, ko ku kafin mutuwa ya zo wa ɗayanku. A lokacin da mutum zai rika cewa Allah madaukakin sarki me zai hana a jinkirta mun ɗan lokaci kaɗan in ba da sadaka in kasance daga cikin mutanen kirki. Allah ce babu yanda za a yi mu daga kafa da sunan jinkirtawa ga wata rai wadda idan ajalinta ya zo, domin Allah madaukakin sarki masani ne da abin da kuke aiwatarwa. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, waslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, waslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان وجعلنا من الراشدين فضلا منك ونئما. اللهم أعل بنا كلمة الإسلام وارفع بنا راية القرآن واجعل كلمة الإسلام هي العليا وكلمة أعداء الله هي السفلى. اللهم آفنا وأعف عنا واغفر لنا وارحمنا وإلى غيرك لا تكلنا ومن شر عبادك سلمنا. اللهم يا ميسر الأمور يسر فلا تؤسر، فإن تيسير كل أسير لديك يسير. يا حنان يا يسار فاكفنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. عباد الله، إن الله تبارك وتعالى يقول: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن سن بسنتهم واقتدى أثرهم إلى يوم الدين. قوموا إلى صلاتكم وساووا صفوفكم يرحمكم الله. yanda ya kamata cikin girmama shi da kuma zatin shi mai girma da yalwataccen mulkin shi, godiya ta tabbata gare shi farko da ƙarshe. Muna gode mar mahalicin sammai da kasai ko yaushe muka wayi gari da kuma lokacin da muka yammanta. Muna masu shaidawa babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai shi, baya da abokin tarayya a cikin uluhiyyar shi da rububiyyar shi da sifofin shi da sunayen shi. Muna masu shaidawa Muhammad farin jakada manzo sallallahu alaihi wasallam jakadan shi ne, zababban shi ne a cikin halitta, sannan badadayin shi ne, shine shugaban annabawa da manzanni, shine jagora ga masu fararen sofa ne a wurin Allah a nan duniya da kuma gobe alkiyama. Bayan haka yan uwa, ci gaba da abin da muka yi magana akan shi satin da ya gabata dangane da abin da ke rusa jin daɗin ɗan adam shine mutuwa. yan uwa, mu sani mu shaida, mun kasance a cikin wani gidan duniya wanda gida ne na lura kuma gida ne na aibu. Mu sani mun kulle kayan mu, muna cikin wata tafiya doguwa, tafiya mai tsawo wanda akwai hadari da abin tsoro tare da ita.
lalle mu yi guzuri tun muna nan duniya kafin mutuwa ta zo mana, mu yi ƙoƙarin riskar abin da ya wuce kafin lokacin riskar shi ma ya wuce. Lalle mu yi wa kanmu hisabi a kowane lokaci daga cikin lokuta, mu zama masu sa ido cikin abin da Allah ya umarce mu da abin da Allah ya hane mu a lokacin da muka kaɗaita ta hanyar tunani. Lalle mu yi tunani cikin abin da Allah maɗaukin sarki ya nuna mana na daga ayoyi ko dai ƙur'aniya ko kuma kauniya ko kuma dukkan guda biyun baki ɗaya. Lalle mu yi gaugawar zuwa kyawawan ayyuka, mu nisaci duk aikin da yake alfasha ne da kuma aikin munkari baki ɗaya. Mu yi ƙoƙarin yawaita kyawawan ayyuka a cikin ɗan ƙanƙanan lokaci ko gajeren rayuwar da muke da ita don ko za ta ƙare. Lalle mu jiye wa kawunan mu tsoron ƙarshen saɓon Allah da munanan ayyuka da muke yi, kafin mai kira ya yi kira, kafin mai mamaya ya mamaye mu shine mutuwa wanda zai yanke mana jin daɗi, kafin a ɗaga sauti da kururuwa a lokacin da ka bar duniya ka mutu kenan wurin, kafin zuciyanka ya rabu da duk abin da yake so a lokacin da kai asara kai nadama domin ba zai dawo ba, kafin ɗacin mutuwa ya sauka akan harshenka, kafin a ɗauke ka daga soro ko ɗakin da kake kwanciya cikin alfarma zuwa ƙarƙashin ƙasa a dajin da babu kowa, kafin a shiga tsakaninka da abin da kake jin daɗi nan duniya, kafin ka yi nadama bisa ga abin da ya wuce, kafin ranar da za ka yi gurin a maido ka duniya ka kyautata abin da ka ɓata, ka sani komawa duniya a wannan lokacin ba zai yi ba. Mamakin wanda yake magana yake cewa ya kai wanda kake rafkananne a cikin magagi na jahilci da son zuciya, ga ka yau a kwance akan shimfiɗu na duniya ko ko cikin halaka kana juyawa yanda ka so kaga dama. Lalle kai lura, Allah ya shiryar da kai, yi lura da abin da zai biyo bayan duniya.